A haidar nasibi na zuwa haka. Allah ya kasa yanzu aiki baya barin mu saboda kai kawo da muke kai na ba na dawo daga aiki ne mun kwana biyu ma ba ma kasa. Allah sarki na ji an ce kai wannan wakan nan da zaka ji ana sauka lafiya to abin ya ɗan shiga rudani ma mutane shine nake so ko zaka ɗan iya ɗan nuna mu wata alama na cewa kai ne kai wakan. Za a baka full address ake cewa kullu ne yawwa magana waka sauka lafiya ne sai ba wai jin mutane sun fara a dan in ƙara tallata waka ne gaskiya ne zan ba da baki na dan ka saurara kai magana su ba damu kin kasa mata rere da nake ji ki mai da alfarma da har kika wani ni ma wa zan a gaskiya ne duk da dai ban sa waƙan ba amma na ji ka tsokalo min inda na fi jin daɗin waƙan nan saboda ka san na daɗe ina sauraron waƙan nan to kuma yi naga kayi min daidai gurin da nake so. ba ka ce zan ta addu'a Allah ƙara lafiya ban bakin ciki kin san yarda na miki yawara kin so kuma kin iya gaskiya ne in tuna miki bane na gwaje miki tun da har kika yi ya zai gagara in iya tun da kin sake dole ne isirai nake karki ya afuwa ba ne miki magiya sakin canja ra'ayi ko menene ki je ki sauka lafiya